Ya kin shigo dan sau kuma rana kuma bai Allah ki dan matso mana. Ba a gaya wa ɗan yau. Ki matso bai wa Allah. Yawa bai wa Allah. Da zuwa namiji ya hau ka ce yana matse ke yanzu ita mace kuma ka ce ta matso. Rauni gare su mata. Ba da rauni. Ni gare ta. Mata ka ce za ka ce to ta matso. Allah dan girman Allah baki da rauni. Mata suna da rauni. Namiji ne yawo na ce wani matsayi ne yake ita nan ta matso me? A'a mai gida ba ka Kai kana magana sai na mare ka wallahi kana. Wannan wallahi kana ƙara magana ina mare ka wannan ai sa ai wannan ba adali. Kana ƙara magana ina mare ka wallahi ba dan wata bace ba da amma mai gida me yanzu kalle da rauni to ba rauni ba ko mai gida ne take to amma duk da kana magana ina mare ka wallahi ka mun shiru wallahi ka mun shiru wallahi na amma mai gida ba ka da adalci mai gida ba ka da adalci wallahi mai gida ba ka da adalci wannan na je ka dana magana Ba a gaya wa ɗan yau. namiji ne ya ba mutum sai wari yake wai matsata yake to mai gida da gare ki duk da to ba shi wai wa Allah zan biya ku danna mana alamar kararrawa Arashi Hausa TV domin isar da sakonninmu idan mun dora akai-akai mun gode.